Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yau gani akan title din bidan mu muku bayani akan yadda za ku rufe camera din wayan ku. Wani lokacin za a dauki wayar ka baka bukatar ai photo da ita ko kuma wani abu makamantan haka baka so da a ga sirrin cikin wayar ka daga idan har ka kulle camera din ka babu wanda ya sai dauki photo da wayar ka. To dan Allah ka bin mu kai cikin bidiyon dan uwa idan kana ganin bidiyon mu na wannan channel baka subscribe ba mun roƙon ka da dinga subscribe. So ba ta bata lokaci ba za mu je Play Store din kan wayar mu na Android mai search din ta kamar haka. Okay sai mu jira ya bude, bayan ya bude sai mai search din camera block kamar hakan. Bayan mun search din shi sai mu jira. Kamar da kuke gani wannan application din mai wannan logo shine muka amfani da shi wannan. Dan haka idan muka same shi ba Play Store da ka same shi a description na wannan video sai ka je ka download din shi. Da haka sai mu danna shi kamar haka. Bayan mun danna shi sai mu yi open din shi kamar da kuke gani. Bayan mun open din shi bari mu gwada bude camera din wayar mu. A halin yanzu camera din wayar mu yana aiki normal. Bari mu dawo cikin camera na wayar mu kamar da kuke gani. Okay wannan shine camera din wayar mu. To kun gani tana aiki normal. Da haka zamu minimize kuma ta abin bulle ta. Okay sai ka danna wannan keyword wannan bayan ka danna za ga ya hau ta ga suka fito. To idan ka tashi ba mutum waya idan baka bukatar dauki hoton ka kawai sai ka kunna app din wannan. Idan ka da abun hidden app sai ka buya app din a cikin sa. Da haka idan mun shiga zai nuna mana cewa an samu matsala camera din mu zai aiki ba. So haka ne zaka ka kulle camera din ka ba ta da ka samu wani problem ba. To duka anan zamu ce da ku assalamu alaikum mu sake haɗu a cikin sabon tutorial. Nagode sosai, nagode.